Muna son jin ra'ayinku game da ba shi ba takara. Shi ba da diga wata shaɗan jagaliya ne ta yasa ka tsaye da shi waye na jagaliyar kaga wannan ba magana bace fa shekara biyu yana hidima wa jam'iyya dole a ba shi tikitin tsayawa takara kai ku dakata mana hawa ku saurara. Mafi rinjaye a cikin mu ba sa goyon baya a ba shi ba da tikitin tsayawa takara. Na gode ga kowannen ku a bisa tsaye da ni takara. Waye to baka da har za ka godiya? Ban nemi jin ra'ayin kowa ba kowa ya binne na sha'anin. In ba haka ba fa. Kowa da yake nan wajen na tabbatar da cewa rayuwarsa ta kuntata. Lallai na je gida kuma na gani a labarai. Kuma na ji duniya ta dauka. Akan me shi ba redi ka sheke mutane da yawa, ka ci zarafin mutane da yawa. 'Yan sanda sun kasa bincike a kanka. Yanzu kuma lokaci na yazo saboda haka a banni. Ta ba za a baka tikitin takara ba? Shakka ba kai za a ba wannan takara. Kada Allah ya rufe mana baki. Na samu takara. To yanzu kuma me za ka? Jam'iyya ta ba da takarar minista ga Shiva Reddy.